akwai wani mawaƙin faila a Najeriya shehinmu ne ya rasu ya kai shekara 80 da ya rasu ana ce mai shehu Balarabe Jega shi ya rubuta goran faila a cikin goran faila yake sifanta almajiran shehu kullum in naga samari ina gaya musu in kai almajirin shehu ne na gaskiya to ka kalli wannan baitukan in ka duba zaka kana ciki ko baka ciki da yawa mutane suka shigo faila ko ba 'yan faila ba su damu da shehu Ibrahim ba su damu amma suna cin kuɗi da sunan shi suna cin kuɗi da sunan almajirai amma faila baya gaban su sai shehu Balarabe sai ya ce ahalinta yau ko ana ka gane su ba su fake sima humu fi wujuhihimu ku zo ku jiya wakati da su yaka kaye har yana fakari dan sun kawata wurare ko ana duniya in ka ga sunna a yau haskenta na zahara zikiri salati suna jerantuwa ku jiya tallahi ka gansu su ne sun karaya wajen bayan macewarsa shekaru tili ku jiya ya ce fadalarsu ba mu bukatar ambatanta a nan duba jawahiru can ka ganta ko bubiya sai ya ce bari gaya maka sifarsu aikinsu sallah karatu sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi ba su ko gajiya saboda ka wannan baitin na ƙarshe shine cikakken sifan yan faila in ka ga mutum yana maganan faila kar kudinsa ya ruɗe ka kar mulkinsa ya ruɗe ka kar iliminsa ya yaudare ka ka lura da shi waɗannan abubuwan da shehu Balarabe faɗa yana yi aikinsu sallah mai shehu ya ce musalli kama kanin nabi musalliya nasumu kaza na kafu sabila sumaidai wanun fi ulani nuridu siratahu la hujju ka hajjil hashimin mutabbai ko to yace aikin su sallah karatu la budda an tuqaddima ta'alluma ba ka shi yace ba saboda ka aikin su sallah karatu sai yawan zikiri duk mutum da ya ce shi dan faila ne ya haddace alqur'ani ya haddace hadisai ya haddace ilimai ya iya larabci amma baya so ya gana zikiri munafiki ba dan faila ba yadda za a dan faila ya kiyaye zikiri ko kuma an zauna za a yi tafiya ba zai amma da an fara zikiri zai ce zai wuce wannan duka ma'auni ne dan faila baya barin sallah dan faila baya barin karatu za ku ji ana cewa karatu hijabi ba wai karatun bane hijabi samuwanka hijabi ba karatun ba wujuduka zambun la yuqasu bihi zambu dan haka ayi karatu sai Ibrahim Allah kara mara da yayi karatu ka kalli irin larabci ka taba ganin bakin mutum yana tafsiri da larabci bakin mutum yana tafsiri da larabci kuma larabawa ne a gaban ina larabcinsu ba yaransu ba ne ya kai wannan yake fassara musu a shi ne khalifan mai ƙur'ani shi ne khalifan wanda ya saukar bari mu je mu ji daga bakin shi ƙar khassani bil ilmi wat tasrif in qultu kun yakun bila tasrif saboda ka kaga wanda ya zama almajirin shehu Ibrahim bai kamata ya zama jahili dan malamin ka shehin ka malami ne tun da aka kafa jami'atul azhar ba ta samun wani baki ya zo ya tsaya a sahun gaba ma saitin liman ba amma sai ga shahon mimbari yana hudu ba kuma ana kuka ka san wannan dai ya zama shehinka akwai aiki a gaba don haka sallah karatu sai yawan zikiri da yaban nabiyu da shehi ba su ko gajiya saboda kai yana da kyau duk mukaddami kullum a gidan shi a samu mai diwani ya dinga rere yabo kaga shehu radiyallahu anhu ai kullun ga Ali Shaya wazifa zai zo ya rera sannan a tashi a sallah don haka shehunan mu duka a gidajen su akwai zakirai akwai madihai amma shehunta wannan zamanin na rasa inda aka samu za ga mukaddami gaba ɗaya ba zakirai a gidan mukaddami ba madihai ko ina mukaddamanci kuma sannan idan an zo taro da ya ga zakirai shi kai ku je ku yi karatu ku je ko mukaddami ko kuma ana yabo ana diya kai ku je ku yi karatu ku san ma'ana abin da kuke faɗa dole ne sai an san ma'ana za a faɗa annabin sai an san ma'ana za a yi shi baka ji ba wani